Barkamu da kasancewa jama'a cikin sabon wannan bidiyon namu. A yau na zo muku ne da sabuwar platform, kasancewa za ka iya tara maƙudan daloli a cikin wayar taka ba tare da ka saka ko dala ba. To ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Wannan application ba kowane application bane illa Wildcash. Wildcash wani application ne wanda zai baka dola na hanyar cryptocurrency. To wannan application za ka yi join kin shi ne da exchange wadda ake ce mata Bybit. Za ka download Bybit sai ka yi join kin shi wannan application. Wannan application zai taimake ka matuƙa wajen tara daloli. Kawai abin da ake buƙata kawai data sai wayar taka sai wannan application. Kawai za ka tara maƙudan kuɗaɗe a cikin wannan application. Saboda gaskiya na yi shi kuma amma kuma ban iya withdraw kin sai na zo na exchange kin su na maida su BSC dollar. Ya anan ba bisa BSD dollar suke ba, suna kan bisa kan coins ne wani abin gake sai zaka anan da ka sa zero coin anan gold kin sai zaka na dan exchange haka. To anan ne zaka zaka sanya max duk gold kin da ke gare ni sai na exchange kin su. Kun ga ana ansa limit time offer only a minimum of 8,000 K for USDT exchanger. Sai na zo na exchange kin su takwana sai na je amma sai na je can na yi withdraw kin su. Wato haka abin yake. Ba direct za ka je ka yi exchange kin su ba. Ba direct za ka je ka yi withdraw kin su. Dole sai ka zo a nan inda ka sa exchange sai ka zo ka exchange kin su ka maida su a BSD dollar tukuna in kana buƙata ka yi withdraw kin su. To na gode. A nan in kana so ka fidda su cikin staking. Wato me staking? Staking kama yana nufin kamar ka zo kuɗin da ka tara yanzu ina da kamar 200,000. To a staking kamar kullum ƙaruwa ne, suna bani ɗan percentage ne yadda kullum suna ɗan ƙaruwa. Amma yana buƙata ana baka percentage ne kai staking ɗin kuɗinka. Ana baka percentage. Kun ga percentage nawa suke badawa? 3.93% suke badawa. Kullum ana ɗan ƙara ma wani ɗan percentage. Kullum sai ka ga wani abu yana ɗan hawa. Yanzu suna 629 sai ka ga tana gobe sai ka ga ya zama 629 wani 19 ko 7 ko 7. Kullum kamar staking yana ƙara kamar kuɗinka suna hawa ne suna ƙaruwa ne kullum. Shi ne ake zakkuwa a staking ko kuma duk wata wallet dai yawanci suna da wallet suna da staking. Ana ɗan kuɗinka na ɗan ƙaruwa. Shi ne ake nufi da staking kin. A nan in kana so ka fidda su a staking account kin sai ka zo inda ka sa stock all. A nan inda ka stock all sai ka danna haka sai ka yi staking kin sai ka sa withdraw now. Sai na yi withdraw kin su tukuna sai na je can a exchange na exchange kin su. Shi ne da haka ake yi kayin ka yi withdraw kin su. Ni ba na so na fidda su a yanzu sai na keep staking. Da in ka fidda su nan za a gwado ma adadin kuɗinka duka za a gwado ma su sai ka zo nan ka yi exchange kin su gabaki ɗaya. Amma ba a iya exchange kin su sai sun kai kuma 8,000 gold ake iya exchange kin su. Yawwa. Nan a nan dai na san a nan kuma NFT akwai inda za ka zo ka ƙara ma ƙarfin mina jikinka, za ka ƙara ma mina jikinka ƙarfi. Za ka zo ka yi ta saye kana sayen ƙarfin mina jiki. Ni na saye duk wani ƙarfin mina duk na saye shi. Mun gode. Kasance a Niger Tech TV ku mana subscribe da like da share domin duk in sabon bidiyo namu ya fito za a riƙa sanar da ku don amfana.